So mai sauraro assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhum. Hausawa na cewa rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Yayin da shahararren mawaƙin nan kuma babban jarumi a masana'antar kannywood zai wato angonce da amaryarsa. Kamar yadda za mu kawo muku cikakken batun a cikin wancan namu mai albarka mai suna tushen Hausa. Ta yadda za ku ji daga bakin wato shi wannan jarumi a kan wannan batu na aurensa. Abin mamakin kuma shine wannan karan jarumar da zai aura jaruma ce a wato masana'antar ta kannywood, yayin da ta shuhura wajen wato hawa waƙoƙi daban-daban, yayin da kuma idan ba za ku manta ba wannan jarumi a baya kwanaki ya yi magana cewa wannan shine tabbas shine aurensa na ƙarshe a wato masana'antar ta kannywood ko kuma in ce duniya baki ɗaya. To mai sauraro kan cewa surutu dai a cikin wannan batu za mu kawo muku har da wani lamari da suka shafi rayuwarsa. To amma mai sauraro kafin cikakken batun da Allah idan ka san wannan shine zuwanka na farko, ka danna mana alamar ta subscribe kana ka danna mana alamar ta ƙararrawa domin hakan shine baka damar samun zafafan labaran mu ingantattu kuma da zarar mun ɗora. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu masu sauraro barkanmu da jimurin sake kasancewa da mu da ku a cikin wani rana ta mai albarka labarai da dumudumin su. Samu guri ka zauna ka shirya tsab domin su a cikin batun da gwamnatin nan mai albarka. To mai sauraro kamar dai kullum kuna tare da tushen Hausa wanda ya saba kawo muku zafafan labarai kuma daɗaɗa. To mai sauraro a yau da muna tare da cikakken wani bidiyo ne na wato jarumi Adam Zango da kuma wata jarumar kannywood wato samha. Kamar yadda bidiyo ya ta trending a kan social media kan batun cewa wannan jarumi zai angonce da waccan baiwar Allah. To menene gaskiyar batu? To mai sauraro idan muka koma wannan jarumi kwanakin baya akwai abin da ya same shi yayin da ya fito ya wato ainihin fitar da abin da yake cikin sa, ya amayar da abin da ke cikin sa. Domin irin maganganu da mutane suke ta mai a kan social media kan batun yadda yake aure saki. Idan ba za ku manta ba a cikin maganganun da wannan bawan Allah ya tabbatar wa duniya cewa ba zai ƙara aure ba har duniya ta naɗe. Yayin da kuma ya zaya a wannan lokacin a taso da wannan magana cewa zai aure. To mai sauraro kan cika da surutu dai dan Allah idan ka san wannan shine zuwanka na farko ka danna mana alamar ta subscribing kana ka danna mana alamar ta ƙararrawa domin hakan shi ne baka damar samun zafafan labaran mu ingantattu kuma daɗaɗa da zarar mun ɗora. Mun gode kallon wancan namu mai albarka mai suna tushen Hausa. To mai sauraro gaskiyar batu a kan wannan magana ta Adam Zango na ga bidiyon yana ta yawo a kan social media yayin da har IV ne gashi nan an buga idan za ku duba a cikin wato bidiyon. Yayin da muna tare cikakken batun a cikin wancan namu mai albarka mai suna tushen Hausa. Daidai jarumin ya furta cewa ba zai ƙara aure ba har duniya ta naɗe, yayin da kun san yanayi ne irin na rayuwa baya so ya faɗa cikin wani yanayi ne da wato ainihin zai je saba wa ubangijinsa. Ina ganin shi sa ya yanke hukuncin cewa zai ƙara auren, yayin da nan ba daɗewa ba za a wato ainihin ɗaura auren a yadda na gani a wato post ɗin da aka yi a social media. Bayan wani bincike na magudanar muka tabbatar da cewa wannan jarumi ba haka bane. Wannan abu kawai ana ta wato ainihin wannan ɗin shi akan social media kan batun cewa jarumin zai wato ainihin ƙara aure, wanda absolutely ba hakan bane kawai mutane suke ta wato ainihin yaɗawa a kan social media kan batun cewa jarumin zai wato ainihin ƙara aure. Bayan ji daga bakinsa ya tabbatar duniya cewa shi wato ainihin ba zai ƙara aure ba, sai dai Allah kawai ya shige mana gaba. To mai sauraro mun gode kallon wancan namu mai albarka mai suna tushen Hausa. Kar ku manta da danna mana subscribe kana ku danna mana alamar ta ƙararrawa domin ku danna alamar ta ƙararrawa shi ne zai ba ku damar samun zafafan labaran mu ingantattu kuma da zarar mun ɗora. Mun gode.